dan wani jami'in tsaro aka zo suka same ni suka aka ce in je in fada wa shugaban kasa ga hanyoyin da za a bi a daina ta'addancin nan na fulani amma suka fito suka ce su ba za su yi aiki da soja ba su fulanin suka ce su kuma ba za su yi da yan sanda ba amma sun yadda za su yi da DSS za su yi da civil defense za su yi da yan vigilante na zo na dauki takardun nan naje na samu shugaban kasa nace masa ga abin da aka ce ana so ayi in kai yadda aka bi ta hanyar nan aka zo ya tura ni in je in ga wannan zancen nan har yau ba a daga shi ba har abubuwan suka tabarbare suka ka abinda nake so ka gane shine tambayar anan ita ce me isa su fulani za su ce ba za su yi harka da yan sanda da sojoji ba sun ce dan tare suke sau nawa zaka ga an nuna ba platinum da zai fito yayi rantsuwa a gaban mutane yace shi ya rantsa da hukuma suke wannan abu kuma ai bari na kama da mutum yaya za a yi Faruk a ce yau an je ka karbi miliyan 200 kana zauna a daji a canke kudaden nan da din nauyin su a kai su wai su bata a ce ba a kama mutanen ba zai yi ba idan ba da jami'an tsaro ake ba sau nawa zaka ji an ce wai jami'an tsaro wai za su tafi operation sai su fada a radio da jarida wai sun tafi operation kai ka taba jin operation na dan sanda ko na soja abin da ya kamata ka yi shi a cikin sirri akwai abin da suke cewa element of surprise za a shirya bazata a shirya yaki a shiga abin a fito sai an gama ma an samu nasara sannan zaka ji amma kullun jami'an tsaron mu ba ma kaman su yan sanda sai ka ji sun kama wani dan yaro sai ta mana wasan kwaikwayon banza na ƙarya sun raina ma hankalin yan Najeriya sai a zo a dauko a ce wai gashi nan an kama shi to kai laifin me kai to dan sandan kirki da ya san abin da yake da hankali ai kotu kai ka san zaka kai ba kai ne alkali ba to daga lokacin da abin da ya kamata evidence din da ya kamata ka kai kotu ka fada a kotu dan ka riga ka tattara evidence ɗinka sai ka zo ka tara jama'a kana sa video da wayarka kana tambayar wai to kai laifin me kai shi kuma yana fada to tunda ake fada mu bamu taba sanin wanda aka kai shi kotu ko aka ce gashi an hukunta shi ba an gama wannan wasan kwaikwayon an gama wannan ƙaryar ta banza ma ta rainin hankali sannan sai kuma wai a ce gobe sai a kawo mana wani bamu taba jin ƙarshen film din ba to ka gani irin wannan abinda isa zan ce maka Buhari bai mana adalci ba dan shine commander in chief hey there subscribe to my channel and also press this bell icon